dole ne zai yo aibo magana zarar bono yanzu zan wakar manufa sallan layyar bana zan yanka rago kakkarfa ni kun ji manufa. Masu kallon mu barkamu da sake saduwa da ku a wannan sashi na taurari cikin shirin tarago, sashin da kan kawo muku jarumai mata, maza, mawaka, makaɗa da sauransu. A yau a cikin wannan sashi muna tare ne da Abdullahi Zifa wanda aka fi sani da Abdul Zifa. Barka da shigowa Abdul. Barka mu dai. To a takaice mai kallo zai so ya san wane ne Abdul Zifa? Asalin sunana Abdulsalam Ibrahim. Abdul Zifa shine sunana na cikin harkar media. Ni haifaffen garin Kaduna ne, a garin Kaduna Nasarawa. A Nasarawa ma sabon gari Irkaniya. So na yi primary school ina a nan Baban Dodo, gaba da mu kenan Kakuri. Na yi secondary dina a dai Kakuri, sannan daga nan na zo na tsinci kaina a harkar media wanda nake ta gwargwarmaya dai har zuwa yanzu, insha Allah. To ya aka yi ka tsinci kanka a masana'antar? To sha'awa ne dai ta sa na tsinci kaina a masana'antar, saboda ba zan manta ba ina sha'awan harkar waƙe-waƙe tun lokacin ina ma makarantar islamiyya. In ana maulidi haka to mu ne 'yan gaba-gaba wurin waƙoƙi na yabo haka. To daga nan ne na tsinci kaina nema a harkar waƙe-waƙe na fina-finai. Bayan waƙoƙi da kake yi na yabo, kana yin wasu waƙoƙi ne ya la'alla na faɗakarwa ne ko kuwa na soyayya ko kuma na wanda za a sa a cikin fim? Ina yin waƙoƙin soyayya sosai, amma duba da yadda waƙoƙin soyayyan suka zama ruwan dare a wurin al'umma a yanzu, shine na ɗan canza wani akala na koma yin waƙoƙi irin na siyasa, sarauta da kuma faɗakarwa akan rayuwa. Amma waƙoƙin soyayyan ma ba wai mun bar su bane, mukan ɗan tattaɓa su kaɗan-kaɗan haka. Na'am. A cikin jerin waƙoƙin da ka yi, ko na yabo ne ko wa'annan da ka ce kana yi ɗin, wace waƙa ne mai kallo zai so ya karera mai wanda ita ce ta fito da kai? To gaskiya da akwai waƙar da na fi so a cikin waƙoƙi irin na faɗakar wannan, wata waƙa taimaka mini Allah. Ba komai yasa kuma nake son waƙar ba, saboda akwai saƙo sosai a cikin waƙar akan mu matasa a tashi a nemi sana'a,